An ga aiki. An ga aiki. Dan bakin ciki. Dama kana nan. Ka nake ta jirara ma ga hanyar ga. Dama na san hanyar ka ce ta zuwa gonarka. Yawwa. Haka an kai. To kai in ban da bakin ciki irin naku. Na ƴan aram ya za a yi hanyar ga ka sani ita ce lambu na aka kawo min ruwa gare ta ka sai ka rade ta daga kai mu taka gona Ni za ka ci wa ɗan baƙin ciki. na ma bakin ciki Na ma baƙin ciki in ka cika ka to ka buɗe ta. budewa ka san iya bude ta nake ni kan To buɗe in gani in ka cika ɗan. shin ni za ka wada mai an bude Na faɗa ma. ni da kai na za ka wada mai an bude ta Kai kake. ni shin wai ka san ko Aje kwasa ai faɗa. da kwasa a aje kwasa Ai faɗa in kana yawa. ka yadda da haka nan ni zai gwada maka nan mana. to ɗayan shirya ba ka ce aje kwasa ba Na ce ka aza kwasa. ni Ka cika. shin tsaya ni Ka cika. bari in shirya da kirki bari in Shirya. shirya bari in shirya Shirya ni ci. ni Bana hada ma ba. Eh? hanyar gona ta ta gona gaba Gonar ka da. kar ka san hanyar gona ta ta To ni ban ga hanyar ta gonar ka da. na sa Wallahi ina sa makota. Ni ina sa makota. Na halarci da Allah ina halaka ka. Wallahi ina halaka ka. to sai na arziki lambu ko kana so ko ba To taho ni to kai arziki da lambu in gani. ni Ga hanya ta ta kwarai ina gyara su ina gyara lambu na sai ka to ka ce min wai na ma bakin ciki. Eh? hannun bakin ciki Na ma bakin ciki ba. To sai na gani bude hanya in gani. Duka bude. Ka duka ka bude. ni fa ai bude ta nake Ake kai gona kan yasuwa wallahi. Kamar ayi ba ka gudu. to bari in gani Nawa kai? Eh? Baka dibi na gani. Wallahi ko a gilme na gilme ka. Haka zai kwayar da don cizanci na da to ka ce kai faɗa. ni za ga ma hada ma ga Ina faɗa ma. Ni ba ganin gebe na. Wallahi ban shirya ba. Wallahi shirya to. Na rage da Allah mai bala'i da kai. ta shirya mu Na shirya mai bala'i. shirya